SANDA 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 Hey SANDA Ya sa kake dan Allah ka yi haƙuri oga SANDA, wallahi ni babban masoyinka ne, dan Allah ka yi haƙuri kakka mun komai. Me yasa kake bi na? Me yasa ka biyo ni? Wato oga SANDA, na daɗe ina neman ka, na bibiya mutane da yawa da nake ganin sun san ka su taimaka min domin mu haɗu da kai. Na sha wahala matuƙa domin na ga mun haɗu amma ban samu damar ganin ka ba, shi yasa na ce bari na bullo da wannan hanyar, domin ta wannan hanyar ne kawai zan iya ganin ka har mu gaisa mu samu mu yi magana da kai. Ina kanwata da kuka ɗauki. Kanwarka kuma oga SANDA? Wallahi ban da hannu a maganar ɗaukan kanwarka, kawai dai ni ina ɗan bibiyan ka ne, shi yasa ma na ɗan ka ganni ma yanzu a nan ma yanzu haka ma yadda na ɗan karya wasu 'yan dokoki kafin na samu muka haɗu da kai. Ta yaya aka yi hakan ta faru? Oga SANDA dare an bar maganan ne da tukunna a bar kaza cikin gashinta. Oga SANDA, in an ce gagawar arne fa Sai an ce ga aikin arne. yanzu ba wata gudunmawa oga SANDA da zaka iya ban domin in ci gaba da wannan harkan? Za ka iya bi na in za ka iya jure kowace kasada. Garanti zan iya in dai ka bani dama.